alheri ne. Allah ya haka da ko dan iska ne. Albishirinka. Goro. Jaka ta harbe ni. Ai ka? Mai daki da. Yanzu ta harbe namiji. Kai Allah sun kilele kai amma. Ai an samu niga. Kai ni fa irin ka. Ni in samu ma ko ƙararren ne ko ƙarawo ne ko dan iska ne ni dan samu. Amma ke Izatu. Na'am mai gida. Lafiya? Ba a sani ba. To bakin da inda ake halarci ga yana ta haifa masa namiji. To mai gida komi ba na Allah bane ba? In Allah ya baka ba shi kenan ba? Ni ma dai na gode ma Allah. A ko ke masa munna. Ta sauka. Madalla madalla yau ce ke tsayar halar kenan. Allah sai wala ga saman masa namiji. Namiji aka samu. Yau ina na ce ki tsara gaskiya ne. Ki fita ki yi kokari ki samu min ko dan jalo din nan ne dan jalo haka samu. To mai gida ne gida yake ke mara mutunci ce da kin haihuwa ya ce mace haihuwa mace ga ina haifa mai kai madalla madalla. Wallahi ya keke yanzu kuwa. Allah sarki gaskiya ne maka barka. Nika. Saura mu Allah ya sauke mu lafiya. Allah ya sa namiji ne. Barkan mu to an gama hudu ba. Ne mai gida ai Allah. Aka samu. To jin yanzu? A yo ai mu da ai haihuwa. Ka san ilimi yanzu ya wadata ba heran suna ba. Ni gaskiya kwarai. Allah ya baka da ko dan iska ne. Allah ya baka da ko barawo ne. Allah ya baka da ko mashayin giya ne. A mai gida. To Allah ya nuna mana. Allah ya nuna mana. Bawo mai kanwa zan same shi ya je ya kai goron caca gari. Shikenan. Kai kuma ka kira mana masu dawa a zuwa kai ya karafa. Mai gida ai komi na Allah ne haihuwa kuma ta Allah ce da ya baka mace ko namiji komai dinna Allah ne. In ya ba mu sai kaga shikenan ko? Haka ne wallahi. Ita ma mace ai Allah ne ya halice ta. To namijin ma Allah ya halice shi. To kuma kai ki mai mutunci ai na san komai na Allah ne. Ba ba ni da wani gida. Ba ba ni bace. Ki dai kokari. Allah ya baka da ko dai yin ne. To rana ita fa akwai shagali. Dai Allah ya kai mu. Da kai za a fara da bangoran caca gari. Allah ya kai mu. Bawa mai kanwa shi da kai. Gaskiya ni da ba Allah ya sa wannan namiji ne. Za a yi badali. Me gida nagar ake so mai albarka tun yanzu karka fara yi min abin nan da dana a ciki fa. Nagar kawai nake so mai albarka. Ba za mu rika ma daga ko wanne ne. Allah ya baka da ko dan iska ne. Wanda dai dan iska ne gida. Nagar dai mai albarka ne sai so da kafa. Bari Allah ya bashi dace magana kin gane. Ina jin ka. Kokari ina yin kokari ina kuma hana ido na bacci. Gaskiya. Kuma fafutuka dai ina fafutuka. Kuma da abin da namiji yake ni ina yi. Wani ba? Na kan gota ama. Wani ba? Wani zan aka zan mace aka ce yin kokari ne to kokari da alhamdulillah inda ni ne. Na baki ba? Na baki ba? To wallahi kin ji na rantse wallahi ta tura wannan shine last wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. This is the last in ji tura billahi lazi wannan shine na ƙarshe last. Wallahi in mace kika sa kafin mu to zaune ta ma kan ma kowa ya gani. Akan ni? Na je gaya. Ina neman abun ruwa da lone gidan Allah ba kawai sai in zaune. Gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Da mace da namiji din Allah baka dole ka tarare su. Namijin dai. To komai ba na Allah bane ba? Ka san abin da za ta haifar mana ne nan gaba? Gaskiya. To? In kun ba a zauna ba a ji ta shaga mu ko? Kuma Allah ya yi mata sai kaga shi kenan. Ko a marabajas. To? Ko ta ba. Ɗan matsiyata. Ni na bani magana da nufi na. Duk kace da namiji ina da haifa. Saboda kana mace ma tana koma ita da take zanna ma cikin gida. Wata nawa? Mu fara ta nan wata nawa? Shirya ai ta Allah ce kuma komai da ka gani mukaddari ne daga inda Allah. In lissafi za a yi. Lissafi me? Mu fara ta nan wata nawa? Daidai da wanda ka lissafa. Abun farin ciki ta neman mana albarka sai ka ce wayan zaune ta gaskiya ba zai yi ba. Ba ki samu wanda zai rama mu ba wanda zan bayar a. Ka san wanda za ta haifar mana jika ne? Ita mace? Ka ji mai gida da wani karfin hali haihuwa fa ta Allah ce ya baka mace ya baka namiji ai da albarka ce.